Wannan ita ce Hajiya Gambo Sawaba, 'yar siyasar da aka fi kullewa a Najeriya har sau 16 a gidan yari. An haifi Hajiya Gambo Sawaba ne a 15 ga watan Fabrairu a shekarar 1933. 'Yar siyasa ce, sannan 'yar gwagwarmayar ƙoƙarin ƙwato wa mata 'yanci ce, wato human rights activist, sannan ta taimaka wa jama'a da dama tare da ƙoƙarin gina Najeriya. Ta yi aure tana 'yar shekara 13 duniya ga wani tsohon soja mai suna Abubakar Garba Bello, wanda ya tafi yaƙi bai dawo ba. Sawaba ta tsunduma cikin harkokin siyasa ne tun tana 'yar shekara 17 a duniya. Ta kasance mai fafutuka kan aurar da ƙananan yara tare da ƙoƙarin a bawa mata ilimi. Fafutukar Hajiya Gambo Sawaba ya tattara ne akan yaƙi da aurar da ƙananan yara, bautar da mutane, ilimin boko ga yara mata, wanda hakan ya sanya ta shiga gidan yari har sau 16. Irin azabar da ake mata a gidan yari sun haɗa da duka a bainar jama'a, aske mata kai da kwalba, ɗaure ta a jikin bishiya da dai sauransu. Hakan bai sa Hajiya Gambo Sawaba ta saduda ba. Ta dinga ƙoƙarin ƙwato wa Najeriya 'yancinta. Gambo Sawaba ta rasu tana da shekaru 71 a duniya. Ta rasu ta bar 'ya mace guda ɗaya mai suna Bilkisu. A yanzu haka akwai asibiti a Zaria da aka sanya ma suna Hajiya Gambo Sawaba.